alaikum. Ah, Mai gida ni dai da kake gani na tsohon ɗan jarida ne ni. Dan ni da kake gani na haura ƙasashe a jarida ta. ai din na gani a laptop ɗita. Wannan laptop ce? Yi, so nake in fasa bankin Najeriya ne hakin ɗin kuɗaɗe. Original ce ku. Mugun ɗan Yahoo ne ni. Kai, in na hau kan ƙara sai in ci na 200 ban gobe. Gaskiya na yadda mugun haka ne kai. Wannan kai babban haka ce fa wannan. To dai yanzu dai an maka wata tambayoyi daga gidan rediyon tudun yarkuwa nake. To yanzu ka san abin da zai faru? Wai yanzu kai a ganin ka me zai kawo mana ci gaba a Najeriya? A Najeriya? Eh. Bari in gyara wani aro na. A Najeriya? Na hau kai. Me kace ma? Me zai kawo mana ci gaba a Najeriya yanzu? A Najeriya? Eh. Ai abu ɗaya ne za a yi, ko in ce biyu. A kawo ci gaba a Najeriya. Mutane su huta da wahala. A koma noman gwaza. Noman gwaza ko baza filin dankali. Na gaya maka kuɗi za a Najeriya za ta yi sosai. Yanzu isa nake so in hakin ɗin kuɗin. Gaba ɗayan hakin ɗin sai ya dawo cikin akaunt dina. Kai yanzu a ganin ka neman dankali da gwaza shi ne zai kawo mana ci gaba a Najeriya. Ko a fagen tumatir. Kai, tumatir fa in kuka haura da shi wata ƙasar kuɗin ya ɓaci. Da shashashen ƙasa irin Najeriya ma wanda suke tsina na mana ya hauka kana ganin gaba ɗaya wurin fa ba daɗi. Da ban yanzu na samu wannan hakin ɗin ba har ka ta damu ne. Ƙasa ka ce ba. Ƙasa ta. Yawwa to yanzu na ji kana magana hakin ni kuma nan hakin ɗin yana za ka yi. Nan? Ayya a yanzu hakan nan. So tana processing ne. Za ta hauko min account number ɗin wannan ɗin shugaban ƙasa. A nan zan yi hakin nan da kake gani na nan. Na ji tun ɗazu kana cewa za ka yi aikin ɗin bankin Najeriya. Ai wannan zai ta su. Allah wannan zai ta su. Mugun ɗan iska ne ni har ga Allah. Wannan zai ta su. Kuɗin banza kai. Ai su koma noman gwaza shi ne kawai za a burge na Najeriya. To ka gane mai gida memorin kyamarar mu ya cika. To shi kenan. Nan wai wannan kyamarar ce kenan. A'a memorin. Yeah, I'm Nacey Bad Vibe. Oh nah. Yeah.